Mafarki gaskiya. Fassarar mafarki da rijiya. Kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon nan, rijiya a mafarki yana nufin dukiya ko ilimi ko aure ko kuma wani mutum ne maƙi wanda ya ga yana haƙa rijiya kuma akwai ruwa a ciki, to zai auri mace mai wadata kuma zai yaudare ta. Idan kuwa mace ce ta yi mafarki da rijiya, to wani namiji ne zai kyakkyawan hali. Idan kuwa namiji ne ya yi mafarki da rijiya, to wata mata ce mai yawan dariya da sakin fuska. Idan kuwa ka ga ruwa a rijiyar mai tsafta, to shekara za ta yi kyau. Idan kuwa rijiyar ka ga babu ruwa, to mafarkin ba mai kyau ba ne. Idan kuwa ka ga ka faɗa rijiya, to tsawatarwa ne akan rashin lafiya ko kuma wani haɗari da yake tunkaro ka. Don haka a koda yaushe muna faɗa muku cewa mafarki yana da tasiri sosai wajen al'amuran rayuwar mutum da tarihin mutum da kuma me zai faru da kai a cikin mafarki. A ta mafarki muke za ka iya sanin wasu abubuwa, hatta mutane da yawa da za ka suke faɗan abubuwa ta mafarki suke sani.